zama cewa suna da damar da za su yi access na wayanka. Idan an ce application da zai yi access na wayanka shine application wanda zai dinga review ko kuma zai dinga kamar surveying ko kuma zai zama cewa constantly yana wato yana running akan wayarka. Misali akwai application wanda na sauki akan wayana ko bisa kuskure ko kuma wani application wanda na sani. Misali da yake yanzu akwai application da ake aiki da su wajen misali fahimtan wayan wani, kamar misali ina so in bibi wani, so dan iya installing na application akan wayarsa na bude shi ba tare da ya sani ba, wanda ta cikin wayana zan iya bibiyarsa da dukkan wasu abubuwa makamantan wannan. So wannan app administration zai taimaka mana sosai wajen fahimta ire-iren wannan application da suke running akan wayar mu, ko kuma akwai su ko kuma babu. So baya ga haka sannan akwai bayani da za mu gabatar akan shi administration saboda muhimmancinsa. Na farko ina amfani da waya Samsung Note 8, ba ma iri ɗaya bane ba. Ga wanda ya kasance suna aiki da waya Tecno ko kuma Infinix, so zai kasance akwai bambanci wajen inda ake samun administration app administrator da kuma na Samsung. So na farko dai kowace waya ne dai zamu je mu shiga setting na kan ita wayar. Idan ina da Infinix zan shiga setting, in Tecno ne ma zan shiga setting. Wayan Infinix da Tecno ana samun administrator a wajen wato application manager ko app manager. A majority a nan ake samun sa, ban san update na yanzu ba, amma majority wayoyin dai da na sani ana samun wannan app manager wato app administrator a cikin application manager ko kuma app manager. So a waya Samsung kuma wannan app wato app administrator ana samun shi a biometric and security kamar yadda yake a nan wajen. Ko da misali ya kasance a wayanka na Tecno ko wayanka na Infinix ba a sami wannan app manager application manager din ba, so kana iya duba security wanda wajen da zaka shigar da security na kan wayanka ko kuma tumfurin, so kana iya duba wajen daga ƙasa zaka ga akwai wajen da aka sa app administrator ko kuma app manager, so duk zaka iya shigin su. Abin da kawai nake so in nuna mana shine app administrating yana da matukar muhimmancin da ya kamata a ce dukkan wanda yake aiki da wayan Android ya san muhimmancinsa, ya kuma san yadda misali zai iya kare kansa daga satar bayanai na kan waya. Misali idan ka shiga biometric and security a wayan Samsung kamar yadda na shiga, za mu ga cewa akwai abubuwa tsubo-tsubo. Misali daga nan akwai security wurin nuna wannan. daga nan wajen zamu ga akwai security nan da nake nuna wannan. Daga nan zamu ga akwai privacy, so da ƙasar nan zamu ga akwai wasu sauran settings wanda ba a ba su dama sun mutu a tattawalin wayannan ba. So idan ya kasance misali ina so nemo administrator na kan ita wannan Samsung Note 8, so zan zo ne daga nan zan duba wato under security nan kenan zan duba a nan wajen akwai other security setting, wanda ita ma Tecno da Infinix din in ba ku gansu a cikin security ba kuna iya dubawa security setting a ƙasa, shi ma za ku iya samun sa. Ban dai san update din yanzu ba gaskiya, so za mu bude cikin other security setting. So daga nan za mu ga akwai abubuwa wanda suke da muhimmanci sosai. Za mu ga cewa za mu iya setting na sim card, za mu iya samun shi wato security, ko da misali wayan mu ta faɗi an ɗauki sim card ɗin, to babu yadda za a iya aiki har sai an shigar da wannan security. Daga nan wajen akwai security wato na kan wayar mu, wannan bamu da bukatan shi. Daga nan wajen akwai device administration app, gashi a nan wajen. Wannan shine jigon gabatar da wannan tutorial din. Wannan abin yana da matukar muhimmanci sosai. Dukkan wani application da yake surveying akan wayar ka zaka ganshi a nan wajen a kasan wayar nan. Daga nan zamu ga akwai find my device, yana enable, wato wannan yake nuna cewa wayan koda ta bata za a iya amfani da application na find my device a iya gano inda take da zaran an bude data na kan wayar. Sannan akwai security lock service. So shi security lock service wato shine zai baka dama misali da zaran wayanka ka danna switch off, to direct za ta rufe kanta, wanda ba za a samu damar da za a bude ta ba har sai ka shiga da thumbprint ɗinka ko na makamancin wannan. So wayannan application guda biyu kun ga duk suna dealing da waya ne. Misali wannan na farkon waya ta ko tana kunne ko tana kashe, ko misali wayan
ta bata za a iya nemo shi ta hanyar amfani da shi wannan find my device din. Sai kuma wannan security lock din wanda na ce mana da zaran mutum ya danna switch off zai fara aiki in dai matakar wayanka akwai security a kanta. So daga kasan nan idan za ku iya tunawa akwai tutorial da muka yi da cewa yadda za ka bibiyi ɗanka ko matarka ta cikin wayarka. So wannan application da muka bari shi ma in kai installing din shi daga nan wajen kana zuwa za ka gan shi. Dama kwacan wannan bidiyon abin da yake nuna mana shine wato yadda za mu gane ko ana bibiyar wayar mu. So direct inda akwai wani application wanda yake bibiyar wayar mu ko kuma wanda muka sashi bisa kuskure, musamman a dan lokutan nan da ya kasance akwai application na irin stiku ko kuma na wasu abubuwa haka wanda za ka ga ana sa su akan waya, in ka zo yin installing din su za su ce ka ba su dama akan su yi wato running akan wayanka. Misali application ka kai installing din shi ka zo bude shi za ka ga yana ce ma allow ko deny, wanda dole sai kai allow kafin ka samu dama da za ka yi aiki da wannan application din. To a cikin ire-iren wannan application din ne zaka ga akwai wayanda in kai musu allow direct za su na iya sofayin na dukkan abubuwan da suke faruwa akan wayarka. So idan ka shigo wato device administration app, so da kasan nan watan zaka ga dukkan wayannan application din wanda suke sofayin na wayanka. So ta sanadin shigowa gona za ka iya samun damar da za ka dakatar da su ko da suna sofayin din akan wayanka. Misali yanzu zan dakatar da wannan find my device din, daga nan kun ga akwai gulin tikin wato alamun good kenan. So idan na taba shi zai tambaye ni cewa daga nan za mu ga find my device, this admin app is active and allow Google Play service to perform the following action. In fact kawai suna nuna mana cewa shi wannan yana da alaka da Google service, sannan kuma zai zama cewa yana sofin na wayana ko kuma yana bibiyar ta. So kun ga ire-iren dukan wani application din su ma exactly haka suke. Daga nan ga irin abubuwan da zamu iya application din, zamu iya erasing all data, za ku kuma iya turn the screen lock, kun gani. So daga kasan nan zamu iya disable na screen lock. Wato ina so nuna mana cewa muhimmancin device administrator. Kun ga wannan aikin da application din yake yi fa kenan, gashi a kasan nan an nuna mana. Da kasan nan kuma zamu ga akwai cancel, akwai deactivating, wanda idan muka taba deactivating zamu dakatar da wannan application din da yin wayannan ayyukan da ya ambata. So kun ga yana da muhimmanci mu san yadda administrator yake ko kuma irin application din da suke kan wayar mu ta hanyar zuwa administrator na kan wayar mu. So wannan kenan. Idan muka zo wannan screen lock din shi ma muka taba shi zamu ga shi kuma gashi ya abin da yake yi wato set password role. Wannan yana nuna mana cewa shi yana da alaka da password ne na kan wayar mu. So idan akwai wasu application a kasa su ma mun taba su za su faɗa mana irin ayyukan da suke yi akan wayar mu. Wato za mu iya gane cewa wani application yana sofin na wayar mu ko kuma wani application yana abu kaza da sauransu. So wannan ɗaya daga cikin muhimmancin app wato device administrator wannan kenan. So baya ga haka a other security setting din zamu iya ganin cewa akwai storage type ga shi kamar nan wajen, sannan akwai view security certificate. wannan abu yana da matukar muhimmanci. Na sani ga wayanda misali suke harkar cyber security da dukkan abubuwa makamantan wannan za su san wannan wato user security certificate yana da matukar muhimmanci. In fact kasancewan wannan bidiyo mun ci zamu yi shi akan device administrator app. So ina ga zamu bar shi anan, zamu faɗaɗa bayani ta yadda dukkan wasu abubuwa masu muhimmanci za mu yi tutorial a kansu wajen gabatar muku da bidiyo da kuma sanin irin wato muhimmancinsu da kuma illolinsu. So anan za mu dakata dai, kada a manta ga wanda ya kasance bai yi subscribing na channel din ba, muna fatan zai yi subscribing. Idan akwai abin da baka fahimta ba a dangane da wannan bidiyo, musamman ga wanda muka ambata masu Techno da Infinix, idan ya kasance ba su samu setting ko kuma su samu administrator a wajen setting na wayansu ba, suna iya mana tambaya. Insha Allah in muna da amsa za mu faɗa musu hanyoyin da za su bi wajen yadda za su fahimta ko kuma yadda za su gano wannan app administrator din akan wayarsu. So a kasance da Arewatis a kowane lokaci, kada a manta a yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa da like da comment domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilimantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa tutorial insha Allah.